Mansubai. Hello brother. Kai kuskure da ka ba wannan bahamagen farin rayuwarka. Dan wa, kada ka yi ga wannan rigimar. Ba abin da ya haife ka bane. Ni zan ji da komai. Kai ma ba abin da ya shafe ka bane. Kamar yadda bai shafe ni ba. Wannan rigima ce ta ahali. Ahalin wa? Ahalin yayanka da na yayansa. Jagora. Ku ajiye makamaku ƙasa! Gai Lucas! Mai abin da kuka tsaya jira! Shi ne ba wanda yake tarwatsa komai! Ku shege shi! Mu shege shi! Ka san shi ɗin wane ne? Ubangidan masu gida ne. Jagora guda ɗaya da muke da shi. Barka Malam Ƙureshi. Hukunci a kotun jagora ga duk wanda ya ba daidai ba baya taɓa tsallakewa. Burama ka sani ni shaidani ne. Ba zan taɓa mutuwa ni kaɗai ba. Yaya! Ku shege ta! Ta shege. Ta za ta shege bayan baka iya tsara yadda ake tsari ba? Buran ma babanka ne. Dalilinta ne ya sa kaɗai har yanzu kake a raye. Da tuni na shege ka. Kamar yadda ka ambata ne, wannan rigima ce ta ahali. Ga kyauta nan daga ahalin. A bayyane ta bayyana cewa Jay shi ne wanda ya haɗa kai da 'yan ƙwaya a wannan ƙasa. Wannan ita ce matsayin jam'iyyarmu. Yanzu me za ka yi Jadek?
ya kamata a ce mun hukunta shi, to amma kuma ya kasance ma baya nan, ya fece ya bar ƙasar gaba ɗaya. Mutumin da zai iya kawo ci gaba a wannan gari ga baki ɗaya shine kuma wanda ya kasance salansa irin na PKR ne, shi ɗin ya kasance tamkar kofinsa ne, yallaɓai Birama, shine ya cancanta da zama CM.